na annabi allazi wahidi. Ina da wata kwantar naira 10 ka gani. Allah da girma yake. Dan cika wani abun mana ka gani. Ko goman ce cika ko sai a bashi. Na annabi allazi wahidi. Wallahi shi ma wani na gani yana shi. Allah da girma yake. Da muna da kuɗi tun shekaran jiya wancan. Na annabi allazi wahidi. Wallahi. Shi kuma ya rage. Allah da girma yake. To yanzu ka gane ba shi naira 10 nan. Na annabi allazi wahidi. Ko noma amma Allah da girma yake. bashi ko a bashi. Da annabi allazi wahidi. Allah ya albarka. Ba yawa. Allah ya albarka. Kuma Allah ya albarka. sai dai mu ce Allah sanya alkhairi. Sai dai mu ce aka da munna alaji. Amma da naga dubu ya dace wata uku. Kai, da neman canji 1000 ko? Zo a baka. Allah baba. Ka zo a baka na ce. Gashi baba. Kawo a baka. Hago canjin 1000 din nan zai bari mu ga. Dubu ce mai kyan makwa. Ka san su yaro kuɗi. Kuɗi matsala ce. Ina a hankali yaro za a baka canji. Ka bi ni a hankali yaro in dai canji ne za a baka. Ina a hankali na ce dakata dan baba. Ka saurara za a baka in dai canji ne yaro. Shi ko kana ga sai fito da su. Dakata za a baka in dai canji ne yaro.